Idan har kana rayuwa a duniya, to za ka yi kuskure. Idan ka koyi darasi daga kuskurenka, za ka zama mafi kyawun mutum. Yadda kake magance matsalanka idan ta same ka, shine abu mai kyau. Ba mai da hankali kan yadda ta same ka ba. Babban abu mai mahimmanci shine kada ka taɓa sarewa. Kada ka taɓa ja da baya. Kada ka taɓa karaya. Dr. Mumba nake, ɗalibi ne ni, ba malami ba.